Yauwa, my dear. Ya kake ya gajiya? Lafiya lau. Kina ji na? Ki saurara sosai. Akwai wani gaye da ya kwace babur ɗin yaro na aiki. Kuma ya rufe fuskarsa an kasa gane kowaye. Ina so ke duk inda kika ganshi ki sa ido. Duk inda kika ganshi ki ɗauki waya ki mai bidiyo. Amma kar ki bari ya ganki. Dan duk wanda yake da irin wannan zarras ba karamin shege bane da zai kashe mutum ya dauki babur dinsa kuma yana yawo da babur din a cikin gari akwai abin da yake nufi. You have to be very very careful. Bari nuna miki fa dan ma ki fi ganewa sosai. Kin gan shi ki kula da fentin babur din. You can go now.